wata sabuwa jama'a can an zo gurin wato magana kamfanin zinariya da za a buɗewa ko za a fara aiki da aka ba wani babban ɗan kasuwa. Wannan ɗan kasuwa ko kuma wannan mutumin wanda za su yi business tsakanin shi da gwamnatin sojoji da kuma shi mai tono zinariya, sai na za su samu kuɗi kwanan nan in har su tono wannan zinariya sun fara aiki. Wato wannan mutumin na ga hotonsa da ya ba da aka ba da labari inda ya ɗauko yana da hoto da ya yi da shi da Robert Mugabe shugaban ƙasar Zimbabwe. Shi ne shugaban ƙasa na farko a duk duniya da aka taɓa yi a Afirka, shugaban ƙasar da ya dinga bugawa da Amerika da Faransa da duk duniya a kan launin fata. Dole wai sai baki ya fi wari, dole sai Amerika ta yarda a rubuta takarda wai baki ya fi wari. Shi ɗan kishi ne, ɗan kishin babbaku ne, ɗan kishin launin fata ne, ɗan kishin Afirka ne. Kuma ƙasarsu suna da zinariya da diamond da sauransu, sun yi harka da wannan mutumin. Ya yi kuma haraka a South Africa da shi da Ramaphosa kun san su ne wanda suka gadi Nelson Mandela. Kuma a duniya ko a Afirka, a duniya ma baki dai inda ana maganar zinariya to South Africa ita ce ƙasa ta farko wajen zinariya. Wannan mutumin kuma ya je can ma sun yi harka, don haka wannan hujjoji ne. Sannan ya je a Congo. To zuwan shi Niger dole ne mu yarda da cewar wannan mutumin dan business ne, kuma kamfaninsa yana da karfi a duniya, an san sa. Kuma in har Niger gwamnatin CNSP ta gaggauta wannan aiki, ta bashi wannan aiki, to za a samu kuɗi. Gwamnatin CNSP za su samu kuɗi. Jama'a, zinariya ake magana. Zinariya fa ta fi uranium kuɗi. Zinariya ta fi uranium kuɗi. Zinariya ta fi man fetur kuɗi. Idan aka yi magana zinariya ana magana kuɗi, or kuɗi ƙasa kenan. Shi yasa kaga dola ita aka kamanta ta da zinariya. Ana magana dola ita kawai zinariya kenan. Da ka ce dola ka ce zinariya, da ka ce zinariya to ka ce dola. Don haka wannan aiki babba da CNSP ta gamgamto, idan har wannan aiki ya tabbata suka fara tono da wannan zinariya aka fara sayarwa, to gwamnatin CNSP za su samu kuɗi, gwamnatin Abdulrahman Chani za a samu kuɗi na mamaki, za a samu kuɗi na ƙwarai. Fatan da muke yi, ya Allah ka sa wannan aiki idan aka tashi yin shi a yi shi a gaggauce, sannan in za a yin shi a yi shi wadatacce. Kar a yi kwabro wajen tono wannan zinariya, kar a yi kwabro a je a tura mutane su je ga Sahara inda za su zuwa su yi ta wahala, ga kuma inda ke da zinariya a je a tono wannan zinariya, ko ta Tawa ko ta dajin Agadas ko ma ta ina ce jama'a, a je inda za a samu zinariyan nan. Dan Allah da Annabi a je a tono zinariyan nan, ko mu ban mu ci ba wasu su ci. Arzikin nan ko dai ba za mu tashi ba, da Allah a dinga hiddawa, mu dinga kallon shi dai mu tabbatar cewa arzikin nan ga ya can an hiddu an fara ci. Mu ba ma sai an ba mu ba, da Allah kar a ba mu, amma a hiddu a fara ci. Kar a zo a mama irin na Iranian. Ba ma fatan irin wannan al'amari. Arzikin Iranian da ya zamanto yan baya da suka zo, yan siyasa su kura su wacece da yan rib da ciki yan hwab, an ci an canye har Iranian yan gashi na an bar tonawa ba mu ci komi ba, sai wahala. Yanzu kuma an dawo an shiga takaddama kiki kaka, yanzu Iranian amma ba ya sai ruwa, an kasa yanda za a yi a saida shi, kuma gashi talaka ba su ci komi ba. Wahalar banza, wahalar ɗai banza muka sha da bacin rai da uranium a duniya, muke na biyu ko muke na uku. Muna fata alkhairi, ubangiji Allah sa wannan zinariya a tono ta amfani ƙasa, ta amfani talakawa, ta amfani gwamnati. Tunda dai wanga ba da horon shi bane za a aiki, tunda ba da horon shi bane kaga kau dole Nijar za ta ci. Za a ci za a sha cikin lamarin. Allah ba da sa'a da rabu, gaskiya ne.